mutum ya wasa wannan ita za ta kai shi jahannama. Wannan abar kun gani ima ce ko? Kuma wani abu ne za ka yi daga kai sai ubangiji. Mala ana masallacin juma'a ana hudu ba mutum zai kewaye haka yana bude hotuna yana kallo, liman yana ta ihu yana ittaqullah ya ayyuhan nas, shi kuma nan yana dubo wani abu. Malam ba abin da ba a yi da wannan abin, ba abin. To shari'a ta ce in kana son ka gama lafiya to ka kyautata mahaifiyarka, in kana son ka gama lafiya ka zauna da mahaifiyarka lafiya, in kana son ka ga farin ciki a rayuwarka ka sawa mahaifiyarka farin ciki, in kana son ‘ya'yanka su maka biyayya ka yi mahaifinka biyayya, in kana son arzikinka ya tsaya, darajarka ta tsaya, girmanka ya tsaya, mutuncinka ya tsaya, duk abin da ka sa gaba Allah ya ce make ka, to ka zauna da iyayenka lafiya. Ruwana da kai to sai me shi Allah ne? Ayi zumunci ayi mutunci yan uwantaka na addini ayi, amma don ya ce ba ruwansa da kai kuma sai me ya faru? Ba abin da zai faru wallahi. Allah ka azurta mu da neman afuwar mutane kafin mu bar duniya. Ya Allah, idan za ka ɗauki ranmu kai mana jinkirin da za mu nemi 'yan uwa su yafe mana. Ya Allah ka yafe mana, 'yan uwa ku yafe mana. Ya Allah ka raba mu da mutuwa da hakkin 'yan uwanmu, don kada wannan hakkoki su zamanto mana nauyin da za su sana mu shiga aljanna. Min sharri ma kalak, me muka rike bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Rike uku da safe, uku da yamma, ko kuna ma bata cizon ka da yardar Allah. In ka san gidan sarkin aljanu je kaka kwana. Wallahi in ka san gidan sarkin aljanu je ka kwana, ba abin da zai same ka. Duk kuma abin da ya same ka Allah ne. Kuma ba mu fi karfin Allah. A canjin shugaba shine canji ba. Idan za mu canza shugabanni 100 amma mu canza halayenmu ba za mu ga canji ba. Wannan kuma fadar Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba wai har sai sun canza shugabanni ba, har sai sun canza kawunan su, haka Allah ya ce. Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, saboda haka mu lizimce shi da yawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wata mas'ala ta ilimi bata taba. Ga wata muhimmiyar addu'a, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan kafa bakwai duk shaidanu da yan sihiri daga kayi to ka tura musu makaman kare al'umma ne gaba daya. Ka rike suka karanta, kana tashi da safe da su zaka fara, su ne breakfast ɗinka. Da yamma da su ake fara, gabanin ka yi buɗe baki ka yi su, a dare ka yi, sai ka ga a zauna a yi mitin ɗin, a ƙulla, a hada yan sihirin, a ɗaukowa ne daga Mali, daga Morocco, daga a ƙulla ko ina